A da can akwai wani mutum mai suna Muhammad. Mutum ne mai kirki, fuskarsa ta cika da layukan wahala da haƙuri, hannayensa da suke niƙa. Gari suna nuna tausayi sosai. Ga ɗiyarsa guda ɗaya, ɗiyarsa ana kiranta Safiya. Ita ce hasken rayuwarsa bayan rasuwar matarsa da yake matuƙar ƙauna. Safiya yarinya ce mai fuska kamar hasken wata, da zuciya mai sauƙi wadda ke cika ƙaramin gidansu da farin ciki. Muhammad da ɗiyarsa suna rayuwa cikin jituwa, suna raba gurasa da dariya tare. Sai dai tsoro ya fara shiga zuciyar Muhammad. Tsoron mutuwa ta zo ba zato, ta bar Safiya ita kadai a cikin wannan duniya mai sauri. Saboda soyayya da tsoro, ya yanke shawaran auren wata bazawara mai suna Halima. Halima ba ta da halin kirki kamar yadda sunanta ke nufi. Mace ce mai rowa da mugunta. Domin ta cimma burinta, tana nuna tausayi da kirki a gaban mutane. Ita ma tana da ɗiya mai shekaru ɗaya da Safiya. Ana kiranta Bahiya. Da zarar Halima ta zauna a gidan, sai ta cire abin kirki da take nunawa. Ta fara ganin Safiya da idanu masu cike da hassada. Tana ganin yadda Muhammad ke kallon ɗiyarsa da alfahari, yana yaban kyawunta da ladabinta. A gefe guda kuma, ɗiyarta Bahiya bata samu kulawa daga kowa ba. Hassada ta kama zuciyar Halima, ta fara shirin kawar da Safiya gaba ɗaya, domin gidan da duk abin da ke cikin gidan ya zama na ɗiyarta. Wata dare, Halima ta zauna a kusurwar kicin cikin duhu, tana tunanin hanyar da za ta rabu da Safiya har abada. Shaidan ya fara sanya mata wani tunanin munguwar dabara. Ta fitar da wata kwalba da ta ɓoye a cikin tufafinta. A ciki akwai ruwan ganye mai ɗaci, wanda duk wanda ya sha zai faɗa bacci, kamar mutuwa na tsawon sa'o'i. Ta yi murmushin mugunta tana cewa, wanda shine mafita. Gobe da safe zan rabu da ita. Ta kwanta bacci tana jiran Safiya. Da safe rana ta fito. Muhammad ya shirya zuwa gidan burodi kamar yadda ya saba. Ya sumbaci goshin Safiya tana bacci. Ya fita da zuciya cike da kwanciyar hankali. Yana tunanin tana cikin kulawar matarsa da ta kare ta. Da zarar Muhammad ya ɓace daga gani, shiru mai ban tsoro ya lullube gidan. Halima ta kusanci gadon Safiya tana cewa da murya mai laushi, tashi yata, na shirya miki madara mai zuma domin ta karkafa miki jiki. Safiya ta farka da murmushi mai tsafta, ta gode wa matar ubanta. Ta sha madara har ƙarshe. Bayan 'yan mintuna kaɗan da shan madarar, Safiya ta ji wani nauyi mai ƙarfi yana lullube idonta. Sautukan duniya suka fara dushashewa a fuskanta. Sai ta faɗi ƙasa ba tare da motsi ba. Ta suma gaba ɗaya. Da Halima ta ga magani ya fara aiki kuma Safiya ta fita hayyacinta. Sai ta yi wa ɗiyarta Bahiya halama. Ta ce ki je ki kawo jakin nan. Suka nannaɗe jikin Safiya da zare, kamar ana ɗaukan buhunan gari. Suka ɗora ta a bayan jaki. Halima ta ja jakin ta bi hanyoyi ƙanana a ɓoye, tana gujewa idanun maƙwabta. Ta shiga cikin zurfin daji har ta kai wata tsohuwar rijiya da aka yashe. Guri ne da babu wanda ke zuwa. Ta sauke jikin Safiya a hankali, ta fitar da igiya mai ƙarfi da ta ɓoye a cikin tufafinta. Ta ɗaure igiyar a ƙugun Safiya tana ƙara matse ƙullin sosai, tare da taimakon Bahiya. Suka fara saukarta a hankali zuwa cikin duhun rijiya. Halima tana rike igiyar tana cewa cikin ƙiyayya, nan ne wurinki nesa da idon mahaifinki. Ta ci gaba da saukarta har igiya ta yi laushi. Alamar cewa jikin Safiya ya isa ƙasa. Sai ta saki igiyar ta jefa ta cikin rijiyar. Ta kalli bakin rijiyar karo na ƙarshe, sannan ta juya ta koma gida. Zuciyarta cike da jin nasara, ta bar wata rai marar laifi a rataye. Tsakanin rayuwa da mutuwa a cikin zurfin ƙasa. Da rana tsaka, Muhammad ya dawo daga gidan burodi kamar yadda ya saba. Ƙamshin burodi mai daɗi yana tare da shi. A hannunsa akwai ƙananan kayan zaƙi biyu, ɗaya na Safiya, ɗaya na Bahiya.
Ya shiga gida yana kira da murya mai ƙarfi. Safiya haske na ki zo ki ga abin da na kawo miki. Amman babu amsa, shiru mai ban tsoro ya cika gidan. Zuciyarsa ta fara matsewa. Ya shiga ɗakin Safiya, gadon a shirye yake, kayan suna wurin amman ita babu. Ya fara bincike cikin gidan yana ihu. Halima ina Safiya? Ta ce me ya same ta, ba ta bi ka ba? Muhammad ya tsaya cak. Ta ce bayan ka fita, ta ce zan same ka a gidan burodi, na zaci tana tare da kai. Kayan zaki suka zube daga hannunsa. Ya koma ba yana bugun goshinsa cikin burkici. Ta biyo ni, amma hanyar kusa ce, me yasa ban ganta ba? Ya fita da gudu kamar mahaukaci. Ya fara buga ƙofofin makwabta yana tambaya, kun ga ɗiyata ta wuce ta nan? Kowa yana girgiza kai da alamar a'a. Ya nufi dajin kusa, ya fara bincike tsakanin bishiyoyi da ƙaya, yana yage tufafinsa ba tare da saninsa ba. Yana ifu har muryarsa ta ji rauni. Safiya ki amsa kar ki bar ni kaɗai. Da yamma ta yi, Muhammad ya dawo gida jiki a sanyaye, bayansa ya kuje saboda bakin ciki. Ya tarar da Halima zaune a kusurwa mai duhu, tana nuna kamar tana cikin bakin ciki, amma zuciyarsa na gaya masa akwai wani ɓoyayyen al'amari. Tun daga wannan daren, hasken gidan ya dushashe. Muhammad ya zama kamar inuwa, yana yawo a gari yana neman labarin Safiya. Yana shakar tufafinta yana kuka, yana jiran wata mu'ujira ta dawo masa da ita. A safiyar rana ta uku, a cikin rijiyar da aka yashe, Safiya ta fara farfadowa. Ta buɗe idanunta a hankali, ta tsinci kanta cikin duhu mai tsanani. Ta yi ƙoƙarin tashi, sai ta ji ruwan sanyi yana kai mata har ugu. Bangon rijiyar yana santsi, cike da algar ruwa, babu wurin huta, babu wurin hawa. Ta yi ihu da duk ƙarfinta, ya baba ina nan ku taimake ni. Amman muryarta ne kawai ke dawowa gare ta. Rana ta farko ta wuce, sanyi yana cin ƙashushuwanta, yunwa na cin jikinta. Tsoron duhu yana sa tana ganin kamar akwai halittu a gabanta. A rana ta biyu jikinta ya fara jin rauni. Ta shiga halin dinuwa, tana kiran mahaifinta. Hawayenta sun kafe saboda gajiya. Da asubar rana ta uku, ta ji takun sawu a bakin rijiyar. Wani mutum mai suna Jabir ɗan kasuwa ne mai siya da sayar da bayi. Yana wucewa ta gurin rijiyar sai ishin ruwa ta kama shi. Ya sauke guga da igiya cikin rijiyar don ɗebo ruwa. Da gugan ta taɓa ruwa, Safiya ta ji motsi, ta tara sauran karfin da ta rike gugar. Ta yi ifu mai ƙarfi, ka taimake ni kai mai jan ruwan nan, ka taimaki ran da aka zalunta. Jabir ya birkita, ya jawo da hannunsa yana rawar jiki. Ya ce ina neman tsarin Allah, aljani ne ko mutum? Safiya ta ce tana kuka, ta ce ni mutum ce, kar ka ji tsoro, ni yar mai gidan burodi ne. An jefa ni nan da zalunci ne, don Allah ka fitar da ni, don taimaka maka, don Allah zan saka maka. Jabir ya ji shakku, amma sha'awa da son kuɗi suka motsa shi. Ya fara jan igiyar a hankali. Ya ga fuskarta duk da laka tana haskakawa da kyau da kamala. Idanunsa suka cika da mungun haske, bai ji tausayinta ba, sai ya ga wata kaya mai daraja. Da zarar ta fito ta sha iska, sai ta faɗi saboda gajiya, amma bai kula ba. Ya ɗaure hannayenta da igiya mai ƙarfi. Ya
ɗauke ta kamar buhun gari ya ɗora ta akan jakinsa, ya rufe ta da tsofaffin kaya, sai ya ce a zuciyarsa, wannan kawun ya yi kyau, kyawunta zai kawo min kuɗi masu yawa. Ya fita da ita ta hanyoyi masu wahala. Nesa da ƙauyen mahaifinta, Safiya bata san cewa ta bar kurkukun rijiya ba, ta shiga wani kurkuku mafi munin bautar bayi. Jabir ya isa birnin Mansur, birni mai cike da hayaniya da cunkoso. A tsakiyar babban dandalin birnin ake kasuwancin bayi. Ya sauke Safiya daga kan jaki, ta fara farfadowa, amma idanunta cike suke da tsoro da karyewar zuciya. Ya goge fuskarta da ɗan kyalle domin kyawun ta bayyana, sai ya tsaya yana kira da ƙarfi. Ya ku jama'a zai sibarar Allah mai kyau, ta dace da hidimar gidajen masu arziki. Mutane suka taru suna duba ta, 'yan kasuwa suna duba hannayenta masu rauni. Safiya tana rawar jiki kamar tsuntsun da ruwan sama ya daka. A zuciyarta tana addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan azabar. A wannan lokacin wani gagarumin ayari ya ratso kasuwar. Ayarin na alkalin birnin ne. Alkalin dattijo ne mai kamala, gemun safari. Idanunsa cike suke da hikima da adalci. Ya tsaya ba zato ba tsammani lokacin da ya ga Safiya. Ba kyawunta ya ja hankalinsa ba, amma karyewar zuciyarta da mutunci da ke bayyana a fuskarta duk da halin da take ciki. Ya sauka a dokinsa ya tambayi Jabir, nawa za ka siyar da ita kuma menene labarinta? Jabir ya rikice ya ce, dinare ɗari na zinariya ya mai girma, na same ta a cikin daji ba tare da kowa ba. Alkali ya biya kuɗin nan take, ba don wallaka ba, amma don ceton wannan rayuwar daga hannun zalunci. Ya umarci masu tsaronta su kai ta gida kuma su kula da ita sosai. A gidan alkali Safiya ta samu abinci da tufafi kuma da hutu, amma zuciyarta tana tare da gidan burodi na mahaifinta. Ta ƙi yin magana da kowa, ta yi aikinta cikin shiru. Kowace safiya idan tsuntsaye suka fara waƙa, Safiya kan tsayawa a taga, ta ɗora hannu a ƙirjinta, ta raira cikin murya mai cike da baƙin ciki. Ya ku da kuka jefa ni cikin wannan rijiyar na cikin aminci, rijiya mai duhu. Ku zama sai da taurarin sama, ku gaya wa mahaifina. ‘Yarsa tana gidan bayi, tana ƙonewa da kewar gida. Alkali yana wucewa kowace safiya yana zuwa kotu, yakan tsayawa ya shaurari wannan waka mai daɗi. Wakar tana girgiza zuciyarsa. Ya ji cewa akwai babban sirri a bayan labarinta. Ya ji cewa ba baiwa bace da aka tsinta, amma wata wacce aka zalunta ce. A wani dare mai shiru, alkali ya kira Safiya zuwa majalisa. Ya ce da murya mai tausayi irin ta uba, "Ya kin zauna a gidan tsaye tsawon kwanaki, ban ji kina kuka ko korafi ba, amma wakar ki ta kowace safiya tana karya min zuciya." Waye jefa ki cikin rijiya, ta yaya kika zo nan? Ki faɗa mini gaskiya, domin ni alkalin wannan birnin ne, kuma zalunci baya kwana a gabana. Safiya ta fashe da kuka, ta bashi labarin komai. Rayuwar mahaifiyarta, soyayyar mahaifinta, makircin uwar gidansu Halima, madarar da aka sa a maganin bacci, jefa ta a cikin rijiya, da kuma sayar da ita a kasuwar bayi. Fushi ya bayyana idon alkali, ya buga tebur da hannu yana cewa, wallahi ba zan futa ba har sai adalci ya tabbata. Nan take ya umarci shugaban masu tsaro, ku je ku kawo min Muhammad mai yin buredi da matarsa Halima. Ku gaya musu alkalin birni Mansur na kiransu. A wancan lokacin Muhammad ya zama kamar inuwa ta mutum.
idanunsa sun bushe saboda kuka, bayansa ya lankwace saboda bakin ciki, yana yin jini, yana neman ɗiyarsa da daddare, yana addu'a. Halima kuma tana rayuwa cikin jin daɗi, tana tunanin sirrinta da ɓacewarta har abada. Mutanen tsaro suka kawo su fadar alkali. Muhammad yana rawar jiki, bai san dalilin kiransa ba. Halima na ƙoƙarin ɓoye tsoronta. Alkali ya zauna cikin kima, a gefensa da akwai labule da ke ɓoye wani. Ya tambaya, ya kai yin buredi, kana da ɗa da taɓata? Muhammad ya fashe da kuka. Ita ce raina da hasken ido na da taɓace. Alƙali ya juya kan Halima. Kefa, mai kika sani? Ta ce dariya, mun yi kuka sosai, watakila dabbobin daji sun cinye ta. Nan take alkali ya yi alama, labulai ya tashi, Safiya ta fito. Muhammad ya yi ihu, Safiya ‘yata, ya rungume ta yana kuka mai tsanani. Halima ta faɗi kan gwiwoyinta tana ihu, ba zai yiwu ba, ni da kaina na jefa ki cikin rijiya. Da wannan furucin gaskiya ta bayyana. Safiya ta ce cikin nutsuwa, ba daji ba ne ya cutar da ni ba, wanda ta zauna a gidanka ita ce ta cutar da ni. Alkali ya ce, wannan mace ba cancanci ta zama matarka ba. Muhammad ya sake ta a gaban kowa. Alkali ya ba da umarnin a ɗaure Halima da ɗiyarta. Su sha wahala sosai kamar yadda su Safiya suka sha. Sai alƙali ya juya ya ga Muhammad, na ga tarbiyya da haƙuri a gun 'yarka. Ina da damar nuna Ahmad, zan yi farin ciki idan ta zama matarsa.